Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu albarka, masu kallon wannan tasha tamu mai albarka, kuma tashar mu ta kullum Africa TV 3 ko mu ce Africa TV number 3. Muna yi ma Allah subhanahu wataala godiya da yake hada mu a cikin wannan shirye-shiryen da muke tunatar da juna dangane da wannan watan da muke ciki, wata mai falala, wata mai daraja, wata wanda duk wanda ya iya kokarin sa dan neman lada, Allah subhanahu wataala zai cika mana gurin sa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya cika mana gurin mu na yi mana afuwa da kuma ba mu irin falalan da ke cikin wannan wata. Yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha, kamar yadda kullum muna tattauna da bakon a cikin wannan shiri shine Malam Usman. Muna yi ma Malam Usman marhaba da zuwa kuma a cikin wannan shirin na kafin shan ruwa. Da yawa mun gode kwarai Malam Usman dangane da gudunmawar da kuke bada na tunatar da 'yan uwa da kuma wasu abubuwan da suka zamanto wajibi ne mutum ya zamanto an faɗakar da shi a kai, da kuma wasu abubuwa da suka zamanto tunatarwa ne. kun da shi asalin shi tunatarwa kamar da Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani yake fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tunatarwa yana amfana da mu'mini. Saboda haka kusan mafi yawanci masu kallon tashar na Africa TV 3 Malam Usman, kusan da tashan yake sabo, lalla za mu ce wafi yawancinsu ba su san wasu abubuwa na hukumce addini, tunda akwai shirye-shiryen da 'yan uwa suke yi na Sudan da sauransu. Za ka ji wani zai kira yake wallahi tashan nan ya zama mana kamar makaranta. To dan shi ya zama to dalilin haka cewa duk wanda ya zama to yana kallon wannan tasha kusan shekara wajen nawa yanzu ana kallon tashan nan, to sun zama to almajirai. Duk mai kallon tashan nan kusan wani almajiri ne wanda ya zama to yana neman karuwa karkashin wannan tasha, da kuma manya-manyan malumma da suke gabatar da shirye-shirye kala-kala. Saboda haka tunda malumai ne ba wai koya musu abubuwa muke ba, inna ma muna tunatar da su ne abinda suka sani a da, tunda shi tunatarwa yana amfanar da mu'mini kamar da Allah ya faɗa. Saboda haka tunatar da su ne muke dan ya zamanto su tuna abubuwan da suka zamanto da sun san shi, inna ma dan ya zamanto musu abinda za su amfanar da su da mu da su baki daya. Kamar yadda muka ɗauko bayanai Malam Usman akan wannan watan da muke a ciki, kusan yau kaga muna kusan kwana 16 tun muna halaka na harko, muna kwana ɗaya kwana biyu uku, yanzu gashi mun kai 16. Muna cikin 10 na wuya ko na marmarin ne wannan? 10 na wuya a yadda suke cewa. Na marmarin ne yanzu yadda suke faɗa ba? Ya kamata a ce an saba a yanzu kan babu wahala. Yanzu kusan na marmarin dai ne za mu ce, ba za mu ce na wuya ba. Saboda haka kaga hakikatan ya kamata duk musulmin da ya zamanto ya yi sakaci wurin wasu ayyuka na lada da kuma wasu abubuwa da yake yi wurin bata lokacinsa, to ya kamata ya riska wannan abu. Tun yanzu Ramadan in ya shige, mun shige rabin Ramadan, yanzu kusan ban kwana muke da wannan wata, tunda yanzu ana 16 kenan, yanzu kawai za a ce saura kaza. Da fata Allah subhanahu wataala ya ba masu kallon mu da saurare da dukkanin musulmai baki daya ikon ribanta wa'annan kwanukan da suka yi saura a cikin wannan wata mai daraja. Mun ɗauko bayanai hakikatan dangane da abin da yana da muhimmanci a cikin al'ummar, musamman ma al'ummar musulmai masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, dangane da abin da ya zamanto ruwan dare a yanzu nan. Kusan duk gida idan ka shiga, ko kuma kowane mutum da wuya ka samu wanda bai da wannan abun, shine wayoyi da kuma na'urori dai na zamani da sauransu. Tunda idan mun ce na'urar zamani, tana yawa wani ba ta waya yake bata lokacinsa ba, wani ta saman kwamfuta zai zamna yayi ta shiga cikin Facebook da sauransu, duk ya awa 5-6 bai da labari. Saboda haka har shine muke tunatar da 'yan uwa, to duk da cewa wannan abin yana da muhimmanci, sadar da zumunta da kuma karanta wasu abubuwa da kuma kalle-kalle wasu abubuwan da suke da kyau, tun insha Allah masu kallon wannan tasha ba ma tunani akwai mai kallon abin da ba kyau a da wayansa. Saboda haka duk da haka dai muna so kuma tunatar da 'yan uwa cewa to duk da wannan abin da kuke, to kar ku ba da lokacin ku duka ga wannan abin, tunda wannan lokacin da muke ciki lokaci ne mai tsada, lokaci ne da ya kamata mu ribance shi, tunda wata gara ba tsake da Allah subhanahu wataala ya bamu, ya kamata mu ribance wannan abu. Dan shi muka fara magana akan waya ko na'urori ko irin social media da ke yanzu da mutane suke amfani da su yanzu nan, yadda suke cin lokacin mutane. Mun yi magana akan WhatsApp da sauransu, amma duk da haka akwai wata ko da ma yanzu sha'abiyarsu ko mu ce shaharan wannan abin ya rage, amma duk da haka akwai wanda su kuma wannan abin dai har yanzu ba su bar shi ba, shine kallon
television da kuma kallon wasu fina-finai da wasu kallon wasu fim na sauransu wa'anda suka zamanto na batsa ko a ce wasu abubuwan da za su zamanto za su bata ma mutum lokacin shi to shi ne muke so mu yi tunatar da 'yan uwa dangane da wannan kada kawai zamanto kawai waya za mu magana mu manta da sauran abubuwan da wasu sun zamanto sun zamana gaban abin nan za su iya yi awa 2-3 ba su damu ba suna wannan kalle-kallen to shi ne muke so mala a yi mana dan tunatarwa kan wannan abubuwan insha Allah. To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A malam Adam kamar yadda ka rada ma wa'annan abubuwan suna ainihin barayin lokaci suna da yawa idan muka kalle su mun dauki janibin da yanzu ya fi yawa ne aka fi ganin shi zahiri amma abubuwan da suke bata mana lokaci muke yin su ba mu sani ba lokacin mai tafi a kansu ba mu sani ba suna da yawa. Kamar yadda ka yi magana bayan abin da ya shafi waya yawanci a gidaddaji yanzu wasu in ba su da waya irin manyan wayoyin da za su yi amfani da su irin su kalli YouTube su kalli su yi Facebook su yi wannan suna da talabijin a gida. Talabijin a gida kuma imma yanzu ya zanto waɗanda suka ɗan girma suna da satellite a gida suna da dish a gida suna da satellite wasu kuma ba su da satellite din amma kuma suna da DVD a gida da ake sa mishi cassette a rika yin kallace-kallace da shi to gaskiya so da dama yana faruwa wa'yansu su rika yin amfani da wa'yannan imma ya zanto satellite ne imma ya zanto DVD din ne mutum ya yi amfani da shi wurin ya ga ya ɗauke lokacinsa ya rage lokaci babu laifi misali idan ka ɗauko cassette da ya shafi kila tafsirai ne na wasu maluma ko kuma muhadarat ne na wasu maluma ka saka kana kallo duk da shi ma ya kamata a ce a wasu abubuwa kake da zai rika tara maka lada ya kamata a ce haka ya zama azkar kake karatun alkur'ani amma babu laifi in wannan mutum ya saka to amma inda gizo yake saka inda ake samun matsalan yawanci za ka samu ana amfani da su ne da wa'annan kafafe guda biyu imma ya zanto satellite imma ya zanto ainihin wannan DVD da ake sa masa cassette wurin kallon wasu fina-finai musamman seasonal film wa'anda a larabci ake ce musu musalsalat wanda za ka samu kila season daya za ka samu yana da yana da episode kusan guda 20 da wasu ɗaruruwa ma wasu ma ba iyaka ta yi ake ta yi wani za ka samu season ɗaya kawai yana da episode 20 makta 20 to season na biyu yana da shi ma 20 da haka za ka samu wani har an kai season 10 to wanda idan ya zauna kila watan azumin ma ba zai ishe shi ya gama kallace-kallacen wannan abubuwan ba to yawanci da dama wa'yansu suna ɗaukar cewa to tunda ina azumi kuma ba abin da nake yi bari rage ma kaina lokaci sai su rika amfani da irin wa'yannan musalsalat din gaskiya sawa'un a cikin watan azumi ne a wajen watan azumi ne a wasa da lokaci bai da kyau mutum ya yi wasa da lokacin shi ya zanto lokacin shi gaba ɗaya ya zanto na wargi ne da wasa a ciki bai da ainihin lokaci na jid da kuma ainihin ibada kuskure ne to musamman kuma a ce a cikin watan azumi mutum ya ce shi bari ya raka ranan yinin gaba daya kila in ya zauna tun safe in ya karya ya yi sahur ya yi sallah zai ta bacci har zuwa azahar in ya tashi bayan azahar kuma kallace-kallacen nan ne har bayan la'asar har dab da shan ruwa kila sai dab da shan ruwa sai ya fito ya yi kokarin shirin shan ruwa to kaga yinin shi gaba ɗaya ya ƙare in ka tambaye shi me kai a wannan yinin shi da kanshi in zai ma kansa hisabi zai ce gaskiya bai komai ba to waɗannan kafafe guda biyu su ma suna taimakawa wurin lokacin mutum ya tafi bai sani ba idan mutum ya ɗauki satellite ne zaka samu muna da tashoshi wanda ana yawan kallon su ƙalla ma ka samu gida wanda ba sa kallon waɗannan sawa'un tashoshi ne na Hausa sawa'un tashoshi ne na turanci ko kuma tashoshi na larabci yanzu idan ka ɗauki misali tashar turanci akwai tasha da ta shahara da wuya ka samu gida suna da satellite ba su da wannan tashar NBC2 misali tasha ce wanda tun daga farkon ta har karshen ta fina-finai ne kawai ake yi na turawa a ciki fina-finai ne kawai na turawa a ciki in ka ga dama za ka zauna tun safe abin da kawai kake to wani zai zauna a wannan wurin tun safe
zai ta wannan kalli a gama wannan a sa wannan a gama wannan a sa wannan a gama wannan a sa wannan, haka dai zaka ga har lokacin shi ya kare akan kallace-kallacen irin wayannan. Wannan kuma kila wani mai sha'awan kallon indiya ne zai je nemi zi aflam shi ma ya ta kallo. In kuma mai sha'awar hausa ne to duka dai akwai tashoshin na hausa ne waɗanda su ma za ka samu ba addini ake a ciki ba, kawai sharholiya ce ake yi a ciki, waɗanda duk za su ɓata ma mutum lokaci. Waɗannan abubuwa mutum ya zanto a cikin watan azumi har kullum muna gaya wa masu kallon mu cewa shi watan azumi fa wata ne da aka baka damar ka tuba ka bar abubuwan da kake yi, wata ne da ka shiga kamar makaranta. To idan ya zanto misali a cikin watan azumi lokacin da za ka yi amfani da shi wurin istighfari, wurin neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, sai mutum ya amfani da shi a ire-iren waɗannan abubuwan kallace-kallacen da babu wani fa'ida na duniya balle fa'idan lahira. Na ce babu fa'idan duniya, mutumin da ya zauna yana ta kallon misali fina-finan turawa ko yana ta kallon fina-finan indiya ko kuma yana ta kallon shirye-shirye fina-finan hausa ko kuma na 'yan najeriya ko kuma wasu dai fina-finai dai haka, idan ya gama kaf sai ka tambaye shi da Allah me ka fa'idanta, me fa'idar da ka samu a cikin wannan kallace-kallacen da ka yi? Sai dai ta maka inda masu wayo ne kila ya ce a to ai dama ina so in rika kama wasu turanci ne ko kuma wani abu yawa to India ai baka isa ka koyi turanci a irin wannan a irin wannan halin ba za ka ji koyi turanci ko kuma wani indiyanci ko kuma irin wannan ba. Almuhim dai zaka samu yawanci bata lokaci ne. To idan ya zanto a wajen watan Ramadana mutum ya yi wannan ya bata lokacin shi bai yi ba, to ina ga cikin watan Ramadana wanda ana so sakon daya karka bari ya wuce face sai kayi aikin lada. Wannan dai yake gwada mana ga 'yan uwanmu masu kallon mu, musamman dai na san masu kallon irin waɗannan tashoshin su Allah ya taimake su. Ka ta yaya za ka samu wannan tasha, irin wannan tasha za ka samu tun daga farkonta tun safiya har yamma ayyuka ne na addini ake yin, an yi wannan a cire a sa wannan kalan a sa wannan kalan a sa wani abubuwa ne na addini da faɗakarwa. To idan da a ce 'yan uwanmu a gida sun takaitu da irin waɗannan tashoshin fa biha wa ni'ma, za su kalli tafsiri a ciki, za su kalli kila wani abin da ya shafi hukunce-hukuncen watan da ake ciki, za su kalli yani abubuwa da suka shafi abubuwa nishadi da aka halatta da aka halatta su. Wannan tasha gaskiya kamar da suke taken wannan tasha yana nishadantarwa, ilimantarwa, koyatarwa da duk wannan abubuwan sun zama sun shafi wannan tasha. Kuma mala ko wa'anda ma suke cewa alhamdulillah su tun da suka fara sanin wannan tasha ya sanya doka a gidan shi, yake to sunan wani tasha a wannan gidan babu in ba Africa TV3 ba. To da tun gaskiya wa'annan tashoshi ne wa'anda suka zamanto Allah dai ya sa kan kama wa'anda suke tsayuwa da bayan wa'annan tashoshi don saboda taimaka musu wurin isar da wa'annan faɗakarwa da tunatarwa da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Allah ya sa kan kama musu da alkhairi da kuma har masu kallon musu da suka dage ko da yaushe suna kallon wannan tasha don saboda samun karuwa da ci gaban abubuwan da suka shafi na rayuwarsu na da yau da kullum. Amin amin. To kuma kaga a cikin maganar da kai sai ka bani wata ainihin wani waiwaye a yawanci iyaye ko kuma mu ce maza iyaye a gida don su ne ainihin masu tsayawa da harkar gida. Duk wani abin da ya shafi gida na alkhairi su ne, abin da ya shafi gida na sharri yana gani yana aukuwa a gidansa duka shi ne. Yanzu kamar yadda ka bada misalin wani da ya ce shi wannan tashar kawai yake bukata a rika kallo a gidansa, wani zaka samu shi ya bar komai maftuha a buɗe kawai, yaran duk tashar da suka ga dama su kalla, matan gidan duk tashar da suka ga dama su kalla. Bayan kuma fa Allah subhanahu ta'ala ya gwada mana ainihin ku anfusakum wa ahlikum naran. Zaka je ka siyo abu ne da kuɗi ka zo ka ajiye a gidanka wanda kuma ka san abubuwan da ake a cikin shi Allahu alam za su iya kai mutum ga wuta. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnan mu cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. To kaga za a tambaye ka yara da mata da ka tara a gida kuma kai ka siyo wannan abun ka kawo gida ka ajiye da kanka. To kaga ya kamata magidanta su lura da kyau me ya kamata a rika gani a gidana.
kar gidana ya zanto kamar wani sinima, duk wani abin da ma habba wa dabba, duk abin da aka ga dama a za a sa a gida. Tunda shi ma gaskiya yana da kamisho akan duk abin da aka kalla a gida, so na faɗakarwa ne ko na ilimi ko na tunatarwa ko na addini, yana da lada a kai. Haka kuma idan ya zama to ya yi sunkuyan haka shi ma ya zama to yana da wannan kamisho. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wa'anda za a yi koyi da su ta wajen sanya ma iyalansu da sauransu abubuwan da za su taimaka musu a kan lamuransu na duniya da lahira ba tare da sabon Allah a ciki ba. Allah da ya saka da alkhairi, tunda ana nuna mana lokaci yayi kuma lokacin shan ruwa ya Allah za mu dakata a nan zuwa shiri na gaba idan Allah ya so da mun gode. Allah ya saka da alkhairi. An uwa masu kallon wannan tasha mai albarka na Africa TV3 a nan za mu dakata har zuwa shiri na gaba, ko mu ce gobe idan Allah ya so da za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye wanda suka shafi kafin shan ruwa, wanda suka shafi wannan wata mai girma, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karba mana ayyukanmu na lada kuma ya gafarta mana zunubanmu a cikin wannan wata da mu ko baki daya. Da fatan Allah subhanahu wataala ya taimaka mu ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke ji ana tunatar da mu akai. Anan zamu dakata wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam.